ya dinga tsorata mutane kullum na jeji yau nan ba to he koro ne yan dawo ba koro ne ke ba amma sai hana jeji ya sa wuta haska ko ina to da yake lokacin da gata nan nazo na samu babana na ce mai gida kaji ba to ne fa yake hana ni farauta dare sai ya ce baka harbe sai ce to zan harbe shi sai ce he dariya da ya shiga daki sai ya dauko wata yan laya sai ya ce daura a bakin bindigarka duk abin da kai arta wutu shi ka harbe ya ce to na gode ne sako ran na kusa na fita jeji da wuri tun da ka san kashi ne akwai tsoho kare ya fito dan mutum biyu ne fito sai muka fita da shi muna fita da shi Allah da iko sai ga wato ne hidira gefe na jib kamar jimina kamar mekiya yake zub da wuta tar kawai ne dariya dama baya tsorata ni dama ni in na shiga jeji ba na tsoro dama in ka je an ce mutum yana tsoro ma ba zai ga jejin ba subhanallah amma dai zaka razana a jeji amma matsoraci dama ba ya ga jeji gaskiya ne wannan kowaye ga ce ma matsoraci to ba zai ga jeji ba amma babu wanda isa kuma ce ya ga jeji bai razana ba ita razana daban tsoro daban yau tsoro daban razana daban zaka shiga amma akwai abin zara zaka tunda akwai abin da dole ka gudu ma gaskiya ne akwai abin da zai taso maka ka gudu amma gudun da zaka yi neman makoya ne ko maka hirehi don abu ne ya taso ma ba hiri to ka bada hi ka joya ka samu gudun da zaka kara da hi to ai dole ka gudu sannan ka dawo ka kare ya kuka karki da batoyi da nazo da yazo yadda ya zuba da wuta da ne tsaya na saite shi ne falla masa wuta ya tahi ya kudu yana zub da wuta yana zub da wuta har iya kalona ya bata iya zub da wuta iya kara tun daga wannan rana har yau din nan an fi shekara 50 baka kara ido da shi ba wannan laya ta ko da ke kan bindiga ta duk kwanan da nuna in dai bai bata ba in dai kuma ya bata ba duk wanda nuna ma in dai akwai iska a jikinsa zai bata in bai bata ba kuma bindiga ta zai bata zai kwana lahira in ko bai bata in ko ya tsaya ko zai kwana lahira ko iska ce subhanallah ko aljanna zai kwana lahira na'am domin hakika bayan wannan muka tafi da tsokare muka je wani gari can wajen ana cewa wani gari yar mariya to saboda yar mariya cikin ƙasar tudun wada ne akwai jejin burtali muka tuwo da shi muna tafiya sai muka wani abu yana towa muka ce bai wannan sai muka ce mu dan kauci kakasa muke ji sai kauci kawai sai na ga miciji ne haska sai na ce ai ku miciji ne wannan sai muka wuce na ce zo mu tafi da ya ga za mu tafi kai dawo biyo mu ya zo kanan da ya zauna kusa da mu subhanallah muka ce mu tafi da za mu tafi sai ya sake biyo mu ni ce muka kyale in za mu tafi sai ya biyo mu tudun ya fi tudun ka girma ban taba ganin miciji mai girman wannan ba ya fi girma ko ba me sa bace ba me sa bace ya taru tum ya fasa kai kamar micijin can ba ni wannan kamar irin micijin nan kamar irin wannan miciji yake da ya zo taru ya fasa kai iya fasa kai sai na ce ni ko zan harbe shi sai tsoho kare dan mutum biyu ne sai yake ce ai kwa an ce mana mu kiyaye irin wannan abubuwan baban mu ya ce mu kiyaye sai nake ce da zan tura gida ma baba na ce da za mu to mu yi sallah ya ce ya ce me ya ce ya ce cai a da lafiya sai na ce to tun da ya ce a da lafiya kwa to ni kam gaskiya kam to kaga irinsa ko na ce tun da ya ce a dawo lafiya to ni ko zan koma kawai sai na samu sai ya fasa kai kawai sai na harbe shi ina harbinsa sai guri ya tarotse gaba daya ya dirsha dirnik da ya dirnik kirin ba maganin junanmu subhanallah sai muka je wasan sai gari ya waye haya sai na ga mu sai muka micijin a mace na dauke shi na duba duk jikinsa ba raunin harbi amma kuma ga ya mutu ne yake kan na ce masa to yazo ya sa shi abin nan goshi wannan ya kashi yazo ya sa shi ne yake kan sai ce a sa shi abin nan na ku ge ya kashi ya sa shi abu muka yanke kan na dora shi muka to kan ma he gagare shi dauka kan micijin ma gagare shi dauka yake ta kuka yake ta kara sai ni ce masa to muka tofa muna cikin tafiya ga miciji an sa shi a jikin buhu fa muna tafi ga kuma kansa a buhu hallau sai ga shi a gaban mu hallau ya hayya kai ga shi a buhu kuma ga shi a gaban mu ya hagan mu ya rabu biyu ya rabu biyu ina nuna masa bindiga haibata in da ce zan harbe haibata haka ya taimada muka je gidan wani dattijan maharbi ba na manta muke sallama da hina gaida ya ce masa baba kaji ce me kake bukata ka san maharba suna da tarayya sai ce abin da nake bukata a bani ruwa da koko dama muna da kayan wuta
akwai gaushi mun kulle a leda, akwai ashana da komai. Da haka ko a daji. Ya bani koko da ruwa. Na. Ya bani koko na ebo jakata na zuba magani, na ebo wannan gaushi na hura wuta muka sa hayaki na fito hayaki muka turara. Na ce mu turare muka gasa wannan muka turare muka ebo wannan magani muka sha. Na ce mu tafi. To muna tafiya daga nan fa muka fara ba mu ƙara ganin sa ba. Mu ƙara ganin sa muka zo muka fede macijin nan, amma macijin nan mun kai shekara ina ganin macijin nan, amma bai taba da ya rabe ni. Subhanallah. Sai dan gahi can ga ya hau dutse ya gangaro ko kuma in dai gani zai wajen sa sai ya bata. Gahi ba mun cinye amma ba haka yana ma gizo hau tsawon wannan lokaci. Tsawon wannan lokacin muna kallon sa. To wani shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da hatsarurruka irin na namun daji da su. Na. In an da irin bangaren naman da ake ci. A baya ka yi wata magana da ka ce in ma baka san wurin da za ka harbi naman daji ba sai kashe ka. To saboda mafarauta ƴaƴanku da suke tasowa. Wannan shiri bamu san iya inda Allah zai tsaye da shi ba. Bamu san adadin wanda za su kalle shi ba. Ko za ka iya ko haskawa ne duk da dai an ce shi ilimi ba a samun sa a kyauta. To amma saboda larura ta rayuwa ba a san waye a farko ba a san waye a ƙarshe ba. Za ka iya haska ƴaƴanku irin wannan alamomi da ake bi don su kiyaye. Na farko dai mutum in ya san zai harbe yi tambaya. Ka yi tambaya na farko na kare kanka ba kenan. Tambaya ice da biyu. Na biyu kuma duk inda za ka harbi abu to ka tabbatar ka harbi kansa ko ka harbi kwifinsa ɓangaren cikinsa ka fasa ma hanci ka jinsa karkarinsa. To in ba wannan gura na harba ba to za ka iya harbe ya zo kashe ka. Domin na ga birin da aka harba aka fasa ma ciki da kayan cikin a waje yayo kan mutane a cikin farauta. Ya kama wani mutum. Wannan abubuwa sun taya mana da hankali kwarai da gaske. Ga kayan cikinsa ba a fili iya zube amma fa kan mutane ke. Subhanallah. To inda ka harbi kirjinsa ka fasa masa kirji to a nan gurin akwai hunhu akwai zuciya a gurin. To inda ka harbi wannan gurin to ka gama da yi. Ko kuma ka fasa masa kai. Kana harba kan naman daji ka fasa ka bata man da lissafi. Da haka ba zai motsa ba. Ba zai kwakwalwarsa ta bata. Ko dai zai ma ana to tunaninsa illa ta kai bata fa. Amma in baka harbi gurin. In dai ba wa'annan ka harbi cikinsa ko bayansa ko cinyarsa to zai iya yi ma illa. To saboda haka ina kira ga maharba su kiyaye wannan abubuwa guda biyu. Na biyu ka tabbatar ka harbi kirjinsa. Na uku kuma ka tabbatar kansa ka harba. In dai ka harbi kansa to ka ɓatar da lissafi. Masu kallon mu da sauraron mu da ke wakana kenan da mu tare da ni da Alhaji Usaini Dadin Duniya a cikin wannan shiri da muke kawo muku na in ka ji wani baban zaba kuma da ka ji da alama kun san wani baban zaba. Idan muka ɗauki duk da shirin naga lokaci ya fara abin nan akwai dabba da ake kuka da ita a daji ana mata kirari ana ba ta da daɗin sha'ani ɓauna saniya suke akan yi mata kirari ana ba ta da daɗin sha'ani ta ci maharba da yawa ta kashe ya ka fahimci wannan dabba gaskiya ɓauna saniya suke ɓauna ta yi barna ta kashe mutane domin ta kashe maharba irin su ne da walalo maharbin ɓauna da gaske amma ɓauna ta kashe shi mun ji mun wannan shi maharbin nata ne maharbin ta na gaske aboki ne daga babanmu maharbin ta na gaske amma ita ta kashe shi amma kuma mahaifina gaskiya Allah ya ba lakarin ɓauna domin ya kawo ɓauna gida da ranta ɓauna ya kawo ɗan ɓauna da kayan matashin ɓauna da ransa kuma da harbin kibiya ke harbin ɓauna shi ma mai dawa lalo da Allah ya masa rasuwa gaskiya ɓauna ce ta kashe shi bayan sun harbe ta da dafin da komai suka zo gari sun ɗauka ta faɗi suna biyo ta sun raba kafa kawai sai ga ta taso musu duk layi da zai jaraba Allah dai kwana ya ƙare wallahi ta sure shi ana sai ta kai saboda ɓauna in ta taso ta ɗauki mutum to sai ta ga fage na motsi rigar kama in kaga isa tana kaɗa ta wallahi sai ta zo ta ga rigar jikin ka ba tare da iska ta yana motsa ta hakura subhanallah tana da haɗarin gaske ɓauna ƙwarai tana da namun daji mai girma ba mai zafin ta zafin nama ba naman da ya girma ta koyi zafi irin ta so leƙar da zaka yi leƙa ɗaya biyu uku leƙa ce ta gurin gudu zaka ci amma leƙa biyu ta da kai Allah ya ba ta zafi na fita hankali domin da haka zaki kansa in ba taron dangi suka yi ba za su iya taɓa ɓauna ba subhanallah sai dai kawai su yi ba taron dangi ka taɓa karo da ita ƙwarai da gaske na ya karo da ɓauna ba adadi mun sha karo da ɓauna ba adadi a daji kuma an kashe ta wacce ka kasa manta da ita gaskiya akwai ɓaunar da ta bani takaici ta bani mamaki ɓaunar nan gaskiya wato ta ban takaici domin a lokacin gaskiya akwai lokacin mahaifina na dare akwai wani abokinsa muka tafi da shi to muna tafi da shi lokacin an fara harbin bindiga su kuma suna kibiya
domin su sun fi mu lakanta kibiya gaskiya domin da ita suka tashi mu ma da ita muka tashi amma da muka samu bindiga sai tafi sauki domin da muka je wannan jeji muna cikin kawai sai aka ce akwai dajin akwai ɓauna to Allah ubangiji ya taimake mu gaskiya Allah ya ba mu lakanin tarnaki to shi ma wannan wani sirri ne yawa tarnaki wasu kuma za su ce ma da baibai domin idan nan ne maka tarnaki a cikin nan ba za ka sanin kofar da ka fita daga nan ba subhanallah ga hira yanzu ka shigo amma wallahi ba ka iya fita ba in kai ma hira ka ta juye ana ka rasa kofa to in kai wannan dabba wannan tarnaki to ba ta iya tafiya ko ina ba sai dai ta tsaya tana soye ka zaɓi inda kake so ka harba a jikinta subhanallah in dai Allah ya sa mu harbi iya da tarnaki ko kuma da baibayi hada tafiya to dabba ba ta inda za ta yi da hanka sai ka zaɓa ka dirje sai dai ka zaɓi inda kake so ka harba a jikinta ba inda za ta iya zuwa sai dai ta dinga soye ta taɓa nan kai ka gewa wannan tarnakin ka gama kana haɗa wannan tarnakin magana ta ƙare dan haka kuka ci karo da wannan domin wannan tarnakin nan shi ya taimake mu domin da muka yi mu tarnaki ba inda ta iya tafiya muka samu inda muke so muka sara mata wuta ta faɗi amma fa an ɗauki nama na fita hankali a kalaba ne a kalaba ne domin a kalaba akwai wasu mafarauta da muke tare da su ana ce musu yam mama yam za ka ji yaro ko kuka ke za ce ga yam nan to yam wasu mutane ne a ƙasar kalaba suke su mutane suke ci mutum suke ci subhanallah ba nama su huro wata mutum suke muna nama daji su ku farautar nama suke ci na mutum ko kuna farautar nama su suna farautar ko to wani mutum suke ci ba mutum suke ci mun kara da wannan yanyama sosai ɓaunar nan ta faɗi kasa da ɓauna ce suka ce fa sai mun ba su naman nan mu kuma muka ce ba za mu ba su ba mu kuma muka ce da ba su tunda ba sa sallah nama kuma mana yawa ba zai ɗauku ba ga ta faɗi yanyama nan suka zo wata mata ta zo da wani mutum ƴaƴanta suka zo suka bebe suka ce sai an ba su naman ce ai ko ba za a ba su ba na ce mu haƙura mu ba su yi wancan mutumin abokin bawa mai ce ba za a ba su ba ya ce ba za a ba su ba muka to kawai suka ce to da suka ba mu sai suka ce kawai to ya ce da mai haka mai asara gaba daya da haka da kwacewa yaro riga mai asara namun gaba daya kwara ta namun ba zai dauko ba mu kuma da mu ba su gwanda mai asara tunda a jeji muke kawai ya dauko dan yar kwalba ya kunce ya disa mata ya zuwa nan naka ta kumbura ta fayyace tsotsotsi inna lillahi inna raji'un minti 30 ba ta fayyace tsotsotsi aka basu da ta ga haka da suka ga haka suka ce to su kama mu da haka tunda ba a samu nama ba kuma nama ne kawai muka fitowa da Allah shi ma ka san ba a gado a kankara da ya fito da yabo wasu abubuwa da ya watsa kawai sai guguwa ta tashi ta rufe su ta dinga gewaya su ta dinga ya ce zo mu tafi ana muka basu gewaya guguwa tana gewaya su ana muka basu saboda gaskiya ba a bugunta duk da wani lakarin nasa fa na zo zan yi sallah ne taimama zan sallah ina alwala sai ce bai wannan lakarin nace ai bu wannan ba lakani bane addini nace bai da ba shi baya sallah yace wai taimama ya dauka wani illa lakarin jeji ne